Wai shi dan gidan uman waye? Kakanninsa mafitsari nake sassa a wando. Idan ba ku sai shi a bar garin nan da kwana biyu ba to na rantse sai na dace kansa. Na fa gaya muki wannan maganar ya zama dole ki bata nan. Ba wai din da bakanta maka kowane lokaci nake goyon bayan ɗana ba. Sai dai na san muddin ya fusata ni kadai nake iya saukar da shi. Ni an haife ni ne domin ganin bayan irin ku. Baka taba ganin shedani rabana mai kai 10 ko a mafarki ba ko? Ka sani to yanzu shine a gaban ka. Ku je ku gaya masa haifaffe ya bayyana. Ai babbe! Sabon kafce daga kamfanin Sultan Masu Burbuda yana nan tafe!